kuma ya daure mu tamau yadda ake sanya wa shanu mari kenan cikin raha da matakalan saukin kai irin nashi. Haka ya ja ne muna ta natsewa har muka malale cikin maliyan mai malalan shanu dan Abdallah. Daga nan aka fara na fado cikin maliyan Fulani, ofishin Lami dan Fulbe, sarkin Fulanin Afirka, maji dadin Mambila, ambasadan Fulbe na Ghana, shugaban kungiyar Fulani da aka fi sani da Miyetti Allah na Afirka baki daya. Kuma anan ya malalaka ta fariyan gidan gona da kasuwa Maliya. Ko yaushe ka ganshi yafi inji aiki. Ga dai amsa wayoyi, ga amsar baki safiya tsawon yammaci, ga aikin ofis, ga amsa gayyatan taruka. Wannan aiki kam sai Alhajin Fulani, daktan asali mai sunan sarkin musulmi Bello dan Abdallah jinin Badejo, lalle wanda ya iya ya huta. Salamu alaikum sarkin Fulani zaki, kwankwan Dr. Bello ga mu gurinka. Alhaji ta ne na taho da babban sauti, mun zo za mu leka babbar daula. Bayan mun tauna hira mun sha shayi cikin jama'ar sa da nawa jami'an boyen da ba a ganin su, Lami da ya ja ni fita ziyaran farko. Muna tafi muna taɗawa, da za ku ja kunnen bare-bare guda biyu kusa da ku da kun ji abin da muke cewa. Dr. Bello Maliya na samari da dattawa, kai da gani ka san kowa nashi ne har da yan eya ne. Dan bafulatana, cikin bafulatana, masu shanu ai dole za su sha madara. Uban mara uba, mai uban ma kai uban shi ne. Ni kam dai na ga saukin kai lamba ɗaya, ga mu ringis muna takawa kuma nan uba da ɗa ne halin ana tare. Duk da ba ranar kasuwa ba ce, amma yanayin ya nuna ana hada-hadan shanu da awakai dubban ɗaruruwa kowane sati a nan wurin. Waɗannan wuraren tsari ake kan yi na maida su wurin zamani. Gaskiya ko kun taɓa gani to idan ku ya daɗe bai ga abin da zan nuna muku daga fadar sarkin Fulanin Afirka ba. Sannan za ku ji ku ga hiranmu da shi mai ɗanɗanon lagwadon sinadarin ƙaruwa. Don ko Fulani da Hausawa hanta ne da jini, mutu ka raba takalmin kaza.